Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda cikin kaddarawarsa ya ara mana rayuwa zuwa yau. Allah kai da tsira da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi da kyautatawa su har zuwa ranar tashin alkiyama. Yan uwana maza da mata ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A tsaye a gaban ku ba kowa ba ce fatin siya mu iya kusana. Zan gabatar muku da takarda da ke magana akan abinda musulunci ya ce akan murnar ranar Valentine. Da farko zan kawo muku takaitaccen tarihin wannan rana. Ranar biki ce ta safinar Romawa wanda suka ci gaba da bukukuwar ranar har bayan sun zama Kiristoci. Wannan biki ana alakanta shi da wani wanda aka fi sani da Valentine wanda aka yanke hukuncin kisa a ranar 14 ga watan Fabrairu 270 miladiya. Kafirai sun kasance suna ɗabbaka wannan bukin shedanci da rashin tarbiyya kuma su yaɗa shi. Abu na biyu, a matsayinka na mai imani ya kamata mutum ya sani bai halatta wani musulmi ya yi murna ko wani irin buki domin bukukuwa abu ne da ya shafi shari'a wanda yake alakantuwa da manufar yin abu. Babban malamin musulunci Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama ya ce bukukuwa na da alaka da shari'a, hanya madaidaiciya da ibada wanda Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin suratul Ma'ida sura ta 5 aya na 48. Kuma mun saukar da littafi zuwa gare ka da gaskiya. Yana mai gaskatawa ga abin da yake a gaba gare shi daga littafi a Taura da Injila kuma mun halarta a kansa. Sai ka yi hukunci a tsakaninsu da abin da Allah ya saukar kuma kada ka bibiye son zuciyoyinsu daga abin da ya zo maka daga gaskiya. Ga kowanne daga gare ku mun sanya shari'a da hanya, kuma da Allah ya so da ya sanya ku al'umma guda, kuma amma domin ya jarraba ku a cikin abin alheri zuwa ga Allah makomarku take gaba ɗaya, sa'annan ya ba ku labari ga abin da kuka kasance kuna sabawa a cikinsa. Allah ya ƙara da cewa a cikin suratul Hajj sura ta 20 shafi na 67. Ga kowace al'umma mun sanya wurin yanka, su ne masu yin baiko gare shi, saboda haka kada su yi maka jayayya a cikin al'amarin ka ɗaya. Kuma ka yi kira zuwa ga Ubangijinka, lallai kai kana akan shirya madaidaiciya. Allah ya bayyana mana ƙarara ta yadda musulmi zai bi addininsa dole dukkan wani abin da ya kamata yi na gashin kansa. Ya haramta mana raini koyi da kafirai da dukkan abubuwan da suke yi da shiga cikin bukukuwansu. Babu bambanci a cikin dukkan al'adun da suke aikatawa. Tarayya cikin bukukuwansu tarayya ne cikin kafirci, sannan tarayya cikin wasu ƙananun abubuwa tarayya ne cikin wani bangare na kafirci. Tarayya cikinsa zai kai ka zuwa sabon Allah da shiga cikin kafirci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowace al'umma suna da bukukuwansu, amma mu wannan shine bukukuwa. Amma akan wannan buki da al'adunta yana cikin wani addini wanda aka tsine tare da mabiyansa. Tarayya ciki zai sanya cutarwa ne kawai kuma ya janyo fushin Allah. Bai halatta ga musulmi ya yi koyi da kafirai da dukkan abin da aka san su da dukkan komai wanda su ne kawai aka san su da shi. Ma'ana su ne kawai aka san su da shi musamman ma tarayya ciki ya haɗa da girkin abinci wanda aka yi domin wannan ranar, sanya wani kalar tufa, kunna wuta, yin wani hali na daban da ba a saba ba, yin wani aiki na ibada ko wani abu na daban. Bai halatta a bada wani abinci na musamman ba ko kuma karɓa. Ba da kyaututtuka ko kuma karɓar su a munafurce domin wannan buki, ko sayar da wani abu da zai taimaka musu wajen aiwatar da yin wannan abu, ko barin yara da wasu su yi wasanni da ke da alaƙa da waɗannan bukukuwa ko sanya kaya masu kyau. Ga musulmi wannan ranar kamar kowace rana ne a shekara, ba wani abu na musamman. Bai kamata musulmai su yi wani abu na musamman don koyi da su ba. Hadisin da Shehin Musulunci Ibn Taymiyyah
ibn Taymiyyah ya danganta shi cewa Bukhari ya kawo mai lamba 952, haka nan Muslim ya kawo mai lamba 892. Hadisin ya ce, an rawaito daga Aisha, Abubakar ya shigo gidana lokacin da ƙananan yaran matan Madina guda biyu suke yin waƙa kusa da ni. ‘Yan Madina akan ranar kuma su ba mawaƙa ba ne. Abubakar cikin ɓacin rai sai ya ce, kayan kiɗa na shaiɗan a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan ya faru ne a ranar Idi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Abubakar, kowace al'umma tana da idinta, amma mu wannan shine idi. Abu Dawud a hadisi mai lamba 1134 ya rawaito cewa Anas dan Malik, Allah ya masa rahama, ya ce, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, mutanen na da ranaku biyu waɗanda suke yin wasanni. Sai ya tambaya, waɗannan kwanaki biyu na menene, meye amfanin su? Sai suka ce, muna bukukuwa ne a cikin su kamin zuwan musulunci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya sauya muku da su da waɗanda suka fi su daraja, ranar idin layya da ranar idin azumi. Wannan sahihin hadisi ne, in ji Albani a cikin sahihi Abu Dawud. Wannan yana nuni da cewa bukukuwa na cikin halayya ko al'adu wacce ake bambanta al'umma da ita, kuma bai halatta ku taya jahilai da mushrikai murnar ranar bukukuwansu ba. Hujjoji na rashin halastin yin murnar ranar balanta: na ɗaya, bai da asali a musulunci, bid'a ne, ƙirƙirarsa aka yi. Na biyu, yana yaɗa zina da barna. Na uku, yana janyo zukata su karkata ga abin shiririta. Na hudu, yana sa mutum ya manta Allah da abubuwan da addini ya tanadar. Ya kamata musulmi ya yi alfahari da addininsa, kuma kar ya fada cikin barna ta kafirai. Musulmi ya kamata ya zama mai da'a mai kyau, mai imani, wanda bai biye wa shiririta da sokanci. Na biyar, kar mutum ya fada cikin wannan buki ta hanyar sayarwa ko sayan abubuwa da ake yi na musamman don wannan ranar, domin wannan tsallake iyakokin Allah ne. Na shida, a ƙarshe yana zama shedanci da abubuwan haramun kamar ɓata lokaci, waƙa, rawa, gwamaskwar jinsi, rashin tarbiyya da dai sauransu. Duk mai son ya kiyaye kansa ya bar yin sabon Allah da duk wata hanyar za ta kashe da ita. Allah shi ne mafi sani. Na gode da sauraro.